ko ba sa so sai sun siyar saboda an fi ƙarfin su don yau ba ubansu. To da kai sarki da kai attajirin da kuka haɗa kai inda uban waɗannan yaran ya tafi kuma za ku tafi. Ina alƙawarin kai sarki da a baka amanan talakawanka ka kare mutuncinsu ka kare haƙƙinsu. Ina alƙawarin mun karya. In mata ne an ce su biyayya ga mazajensu su ma sun ƙi. Mace ta kalli mijinta ta ce me ka taɓa yi min? Aurenka auren ƙaddara, in ban da ƙaddara ma me zan yi da kai? Duka fa to sai annabi ya ce to idan ku zama kuna karya alƙawuran junanku to lallai Allah zai ɗora maƙiyanku a kanku. Ba ga miƙe dan Allah a taimake ni wallahi ba ni da abin da zan ci ni da iyalina. Ya gama kewayawa ya cire hulan shi ya gama kewaye masallacin nan mutum 50 da yan zai samu naira 100. Dala ku gaya mu ko da naira 5 za a bashi zai haɗa nawa? Mutum 50. 5,000. To 250. Ko da naira 5 za a bashi ba. Saboda me masu bashin su ma ba su da shi, kuma abin da zai baka mamaki da ban tsoro shine ya gama kewayawa ya samu naira 50 in yazo yana kirgawa. Wani daga cikin masu sallah a masallacin da aka nemi taimakon su a zuciyar shi yana ce ni da za ka ban 50 din ma ina so. Shi da za a bashi 50 din ma yana so saboda tsaban talauci. Dan me? Na uku, Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya zama na fasadi alfasha ta bayyana ƙarara aikata ta ake ba a jin kunya. Annabi ya ce to ku saurari yawan mutuwa. Zina ba? Idan ta yaɗa a tsakaninmu ta zama kuma ma ƙarara ake yin ta. Annabi ya ce to ku saurari yawan mutuwa, za ku yawaita mutuwa ko da sanadi ko ba sanadi. Yanzun nan sai a kai 12 dare da kai ana fira da kai ko ciwon kai baka ce kana ji ba amma da safe sai an balla kofa a ciro gawanka. Yanzun nan mota da mota za su karo hadari kenan ko ka ji an ce mutum 50 sun mutu. Yanzun nan ciwon annoba zai shigo gari, an san annobar a da kuma an san irin maganin da ake wa annoban ka kai. Saboda me barna ta bayyana, alfasha ya bayyana a tsakanin. Na hudu, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ku zama kuna tauye mudunku na awo ko buhu a ci kwikwiye bakin buhu baya kaiwa yadda ya kamata, ko masara akwai muduna sun kai hawa 3 yanzu. Mutumin karkara zai gwada masararsa gwajin Allah da annabi ya gwada mudu 20 ya kai kasuwa siyarwa, amma mai auna akwai wani mudu wai shi sunan shi kantafarga ko kan ya farga an cuce shi, wanda sai ya ɗauko wannan ƙaton mudun da shi zai gwada wannan masarar. An gwado mudu 20 amma insha Allah kai kuma a gida mudu 20 ka gwada. Amma shi idan an zo aunan mudu 20 din nan da ya mai da shi 18, shi kuma idan aje auna a wajen shi ya aje wancan katon mudu sai ya ɗauko ƙaramin mudu da bai kai naka ba a gida. Wannan mudu 20 da ka kawo ya mai da shi 18, shi kuma za a auna a wajen shi sai ya mai da shi mudu 22. Wani ya ce idan ku zama kuna tauye mudu to albarkan amfanin gona Allah zai ɗauke. Albarkan amfanin gona Allah zai ɗauke. Da manoman da sun kai yawan na yanzu? Da manyan manoman ai ba san ma buhu ba, dami ake cewa ko? Dami 30? Ai malam wani ya noma dami 30 ko dami 40 ko dami 50 kuma ba su wuce a ƙirga ba. Alhaji
alhaji wanda ya noma buhu 500. Amma ina albarkar hatsin? Babu ba albarka. Allah ya ɗeba albarkar wato amfanin gona ta dalilin mai tauyen mudu, ta dalilin tauyen mudu da muke yi. Buhu a ci kwaikwaye shi. Na hudu ke. Na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ku zama kuna hana zakka, to ku shirya da fari, ƙarancin ruwan sama. Ba ga shi nan ba duk shekara sai an yi roƙon ruwa, duk shekara sai an yi roƙon ruwa saboda zakka wanda ya kamata su bayar ba sa bayarwa, ko alhaji wani sai ya fitar da zakka. Ba haka suke yi ba? Ga kuma waɗanda Allah ya ce a ba su ba a ba su ba, ko kuma ba a cire zakkan yadda ya kamata. Dukiyar zakkanta nisabun ko ce ya kai naira miliyan 5 za a bayar, za a cire, sai a cire miliyan 2, sai a ji ana raba dubu mai 2,000 a bashi. Yanzu ka gaya mun miliyan 2 idan a ce za a raba ta dubu, ai dole a ce alhaji wani na zakka ko? Miliyan 2 dai a ce za a raba dubu ko 2,000, ai dole a ce alhaji wani na zakka, domin za ta yi yawa waɗanda za a ba. Sauran miliyan 3 kuma ya aji, ya mai da ita cikin dukiya. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kun aikata abu biyar ku saurari abu biyar. To saboda waɗannan matsaloli jama'a, mu dawo mu karɓi ɗariƙa fa. Mu dawo fa mu karɓi ɗariƙa, domin ita ce maganin dukkan waɗannan zunuban. Dan istighfari ba abin da ya bari jama'a, istighfari ba abin da ya bari, kuma na daga cikin aikin ɗariƙa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da yake istighfari to babu wani zunubi kuma da zai saura a tare da shi, babu wani zunubi da zai saura a tare da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa dukkan wanda ya lazamci yawaita karanta istighfari, lallai Allah zai azurta shi, zai ba shi arzikin duniya da lahira, kuma za a. To idan ba a ɗariƙa ba inda za ka samu istighfari da safe ka yi, da yamma ka yi, da daddare kuma ka yi. Wani hadisin Manzo sallallahu alaihi yake cewa ba duk kuna zunubi kuma ku tuba ba, da Allah ya shafe ku, ya samar da wasu al'umman masu yin zunubi kuma su tuba, Allah ya yafe musu. Saboda ofishin Allah ta gafara, in ba kwa zunubi to a yafe muku, to wannan ofis din ba zai aiki ba kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, ya gaya mana sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abuduka wa ana a'udhu bika min sharri ma sana'atu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan istighfari da safe, idan kafin yamma ta zo ya mutu, annabi ya ce dan aljanna ne. Wanda ya karanta wannan istighfari da yamma kafin wayewan gari, idan ya mutu dan aljanna ne. A ɗariƙa muka samu wannan, a ɗariƙa muka samu wannan. Saboda haka waɗanda suke cikin ɗariƙa su sake riƙo da ita, waɗanda ba sa yi su karɓa.
kai girman kogi ko ya kai girman kumfan kogi na maliya, in kana istighfari Allah zai yafe maka. An samu wani bawan Allah a zamanin Banu Isra'ila, shi makashi ne, ya kashe mutane ɗaya har mutum 99. Rannan sai Allah ya daga hasken imani a zuciyarsa, sai da ya kamata ya tuba, sai dai ya samu wani malami, wani alƙafta malam, ni din nan makashi ne, na kashe mutum ɗaya har 99, sai na ga ya kamata in tuba, shi ne na zo ka bani hanyar da zan bi in tuba. Sai wannan malami ya ce a gaskiya Allah ba zai yafe maka ba. Sai ce to tunda Allah ba zai yafe mun ba, to bari cika naɗarin da kai. Sai filla wuyan shi, sai ya je ya samu wani malamin ya ce na kashe mutum 100, amma yanzu na zo ina son a nuna min hanyar da zan bi in tuba. Sai ce da shi to wannan garin da kake ciki masu ɓarna sun yi yawa, da haka ka bar wannan garin ka tsallaka wancan garin ka je can ka tuba, Allah zai karɓi tuba. Ya ce to da ya tashi kafin ya ƙarisa wancan garin sai ajali ya sauka, sai ya mutu. Sai mala'ikun rahama su sauko, mala'ikun azaba su sauko. Waɗannan sun ɗauka, waɗannan sun kama. Mala'ikun rahama suna ce nasu ne a basu, mala'ikun azaba suna ce nasu ne. Ba ku ga ya kashe mutum 100, su kuma su ce ba ku ga a hanyarsa na zuwa tuba ne. Suna wannan ja'in ja ya kashe, kuma ganin shi ya zo, shi ne muka zo mu ɗauka don namu ne. Sai wani mala'ika ya tambayi mala'ikun rahama, rahama sai suka ce nasu ne, domin ai yayi ninyan tuba, yanzu a hanyarsa na zuwa inda zai je ya tuba ne ajali ya same shi. Sai wannan mala'ika sai ya ce to shikenan, to a auna ƙasar, a auna ƙasar ga solution. Ku mala'ikun azaba, idan a hanyarsa na zuwa wancan gari bai kusa da garin ba, a awan da za a yi, to ku ɗauka na ku ɗan wuta ne. Ku mala'ikun rahama, idan kuma ya yi nesa da garin da ya fito, ya fi kusa da garin da ya nufa, to ku ɗauka na ku ne. Da aka auna ƙasa, da aka auna ƙasa sai aka ga ya fi kusa da garin da ya nufa. Jama'a, zai faje ya tuban ne fa, bai faje ya tuban ba fa, zai je ya tuban ne, ya bar wannan garin da saɓon Allah ya fi yawa, zai tafi garin da mutanen kirki sun fi yawa, bai ma shiga garin ba, amma dai ya fi kusa da garin, amma Allah ya gafarta masa. Balle kai wanda za ka yi istighfar, in ba a gidan ɗariƙa ba, ina muka samu wannan. A gurguje falalan istighfari kenan. Idan mu koma falalan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana Sufyan Sauri sun haɗu da wani mutum a aikin hajji a wajen ɗawafi. Shi wannan mutum da yake ɗawafin nan ba abin da yake in ban da salati, ba ruwan shi da wani la ilaha illallah ko tasbihi ga Allah ko labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la sharika lak, ba ruwan shi da wannan salatin annabi kawai yake a ɗawafi. Sai Sufyan Sauri sai ya ce da shi me ya same ka, na ga baka la ilaha illallah, baka kuma tasbihi, salatin annabi kawai kake yi. Sai ce da Sufyan Sauri, kai waye kai da kake mun wannan tambayar? Sai ce ni ne Sufyan Sauri. Sai ce ba din ka zo a zamani na ba, da ba zan gaya maka wannan sirrin nawa ba.
to amma mahaifina yana da buƙatuwa shi ne ya ce idan na zo ina ɗawafin nan ba abin da yake so in mai da hankali sai salatin annabi ina isar da buƙatunsa ashe ma tare da mahaifin suka zo aikin hajji ba lafiya ana cikin haka sai ko ajali ya zo sai mahaifinsa sai ya rasu da mahaifinsa ya rasu sai ya ga yana mutuwa mahaifin nasa kawai an baƙanta fuskan uban fuskan ta zama baka irin ana fahimta fuskan ta zama baka irin fuskan mahaifin nasa sai ya ja rigan mahaifin nasa sai ya rufe fuskan mahaifin nasa saboda yana cike da baƙin ciki mahaifinsa bisa dukkan alamu ya cika ba imani saboda fuskan ta zama baka irin kamar an kona ta sai ya ja rigan mahaifinsa ya rufe fuskan mahaifin ana cikin haka sai Allah ya jefa gyangyaɗi a idanunsa sai ya kama bacci da ya kama ko irin wannan ba da ya zo ya ce sai ya yi wannan riga da ya rufe fuskan mahaifinsa ya ce sai na ga wannan mutum ya sa hannunsa ya shafi fuskan babana fuskan nan sai ta dawo farasol ya ce sai na tambayi wannan mutum kai wane ne sai ya ce ni ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya ce na ga mutuwar mahaifina fuskar ta sai baƙin irin amma kuma gashi ka zo ka shafi fuskar ta zama farasol me ke faruwa sai maza da sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi mahaifin nan naka bai aikata wa kansa alkhairi ba sai dai yana da wata ɗabi'a amma yawaita salatin nan da yake yi a gare ni shine na zo ya shafi fuskar ta dawo farasol abin da ake so a gaya maka shi ne Allah ya cika alƙawarinsa a kansa tunda bai aikata alkhairi ba cewa shi ɗan wuta ne amma annabi kuma ya sauya annabi ya sauya ya mai da shi ɗan aljanna saboda me soyayyarsa da manzon Allah na tambaye ka lokaci yayi ne ka ce in ƙarisa to abin in ƙarisa in kawo falalan la ilaha illallah ko haka ne afuwa kuma akwai wanda zai tura to shi ke ai mana afuwa da Allah saboda gaskiya jama'a na da haƙƙi afuwa jama'a na da haƙƙi lokaci na gaba insha Allah kuma zo sai mu ƙarisa alhamdulillah waɗanda suka shirya wannan maulidi Allah ya saka musu da alkhairi abubuwan da aka kashe Allah ya maida Allah ya ninka Allah ya ninka Allah ya ninka Allah ya ƙara haɗa kawukan mutanen abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa abinda muka yi kuskure kuma Allah ya yafi mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaikum mun gode mana Abubakar Allah ya saka da alheri ga shi dai ka koro to amma kuma da yake akwai malaman waɗansu na ga suna bacci waɗansu kuma na ganin yan tashi shi yasa amma ba don haka ba in a ce za a kwana ne ma ko za a shekara na san dai sai dai mu ji duk ba za a ce kai ka gaza ba to amma kai